ಇದನ್ನ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ದ ಅಲಾಮರ್ ಕರಾರವ ಗಮನಸಾಮ ಇಂಗಾತೆ ತ್ರಿಶ್ರಿಯ ಶ್ರಿಯ ದಸಾರ ಮಂದೋರ ಗುರುಜಿ ಅಸ್ಸಲಾಮು ಅಲೈಕುಮ್. ಅಲ್ಲಾ ಕಾರವ ಮಾಲನ್ ಲಾಫಿಯ ದಿ ಸಂಕ್ವಾನ ಮೇ ಅಂಫಾನಿ ಅಲ್ಲಾ ಸಾಕ ಮಾಲನ್ ದ ದುಃಖ ಅಲ್ಖೈರಿ ದ ಅಕನ್ ಮತ್ಸಲರ ದ ಸಾಮೇಮು ಅಕನ್ ಕಾಸುವಂಚಿ ವಲ್ಲಾಹಿ ಮಾಲನ್ ವನ ಮುಚಿನ್ ನೇ ಮುಕ ಯರ್ದ ದ ಶಿ ಗಸ್ಕಿಯ ಮುತಾನಿ ಯಾ ಕಮಾತ ಕುಯಿತಾ ಕಾ ತಂತ್ರನ್ ದಂಗನೆ ದ ಮುಆಮಲಾ ದ ಮುತಾನಿ ಅಕನ್ ಕುಡಿ ಅಯೌ kan harkar kasuwanci. Idan zamani ya canja ko ma ku canja, kar mutum ya zama ba gidaje ko ya zama mara wayo, kawai kai ta zuwa ana ta cutar ka baka iya ganewa, wannan ba daidai bane, kuskure ne. Don haka wannan bawan Allah yana cikin wani yanayi mara daɗi, kamar yadda kun sani asara ba ta da daɗi, so mu yi masa addu'a Allah ya yi masa. Akwai waɗanda za su zo su nuna maka kirki a zahiri, amma wallahi ba su da kirki. So ka zama mai dabara, ka zama mai yau. In mutum ya karya ka dan jarinka da kake ci da iyalinka, ya tsugunar da kai, wallahi ji za ka yi duniyar ta maka matsi duk faɗinta. So a kiyaye, a yi taka tsantsan. Akwai M419, akwai mayaudara, akwai maha'inta, kuma duk yanda kake kubutar da mutum wannan addu'a da roƙon Allah. Shi yasa annabi ya karantar da mu, in za mu fita kasuwa mu yi addu'a, idan za mu dawo gida mu yi addu'a. Duk inda mutum zai fita ya addu'a. Idan ka roƙi Allah ko da wani ya zo maka da wani business na cutarwa, to insha Allah sai kaga Allah ya kiyaye ka. Kuma duniyar a cike take, har masu addini malamai ma duk ana yi musu. Yanzu bari in ba ku misali, ni wannan ya faru da ni ba ɗaya ba biyu ba. Mutane ƴan uwa ɗalibai muka yi ta waya da shi, tura masa su. Ka tura sai ce to yanzu abin da za a yi a kwas ne za a je, amma dole za su yi uniform, za su yi takalmi, za su yi kaza, saboda ka san gwamnatin nan malai da al'amura sun lalace. Ba a iya sai musu kayan gudu, kayan waye, sai sun siya. Kowane yaro ɗaya zai kashe kamar 37 haka. Da haka a turo da wannan kuɗi, za a turo maka da list an ɗauke su, kawai za a tura su tafi wajen kaza. Na ce to to alhamdulillah, mutane suna yi mana addu'a, kuma mu ma muna roƙon Allah. Tunda ya ce a turo da kuɗin nan, ya turo da account number, sai na samu wani ɗalibi na ma'aikacin banki, sai na tura mai wani account ɗin. Na ce duba mu wani account ɗin na waye, kuma ina mai account ne yake. Ƙwarai kuwa, wallahi malam, da aka duba account din sai aka ga addressin mai account din da waye da sauransu a can yake a Kudu ko a Enugu. Nace to yi ta kira a waya, malam ba a turo kuɗin nan ba. Nace ana ɗan tattarawa ne, ka san ƴaƴan talakawa ne, sai a hankali. Ni kuma ina ta tattara bayanai ne a kansa. Sai na daɗa yin bincike, na aika ma'aikatar na binciki wasu manya a wurin cewa shin ana recruitment na ma'aikata yanzu. Ce kai gaskiya malam ba a yi. Ce to kuma ɗabi'ar ku ne in kun ɗauki ma'aikata sai an ba da kuɗin kaza? Ce kai ai malam ba a yi. Ce to ga wata namba nan, wane wane ya ce ma'aikacin ku ne yana da ran kaza da kaza da kaza, sauransu a duba. Ka duba kar ka ce babu wannan mutum. Can da aka duba trucola sai aka gano ma wani mutumin banza ne daga Enugu. Wallahi akramakallahu, har na gama haɗa kuɗin nan, su ɗaliban ma ban ma gaya musu ba. Ni na nemi kuɗin, na ce bari in taimaka musu. Kowane yaro ɗaya 37,000 zan danna masa kuɗin na akawun. Wata zuciya ce kai. Haide ya sake kira na a waya, ai ya zagwaye. Nace na san inda kake, sai na sa an kama ka. Mara kirki, mara mutunci, malaman addini da suke koyar da mutane su za ku cuta.
kai mayaudari ne kuma ba za ka gama lafiya ba kuma sai na maka addu'a Allah ya lalata ka kashi na dada kira yake dauka to ku gane wannan yanzu akan iya yaudare ka da alkhairi a cuce ka kar mutun ya zama wawa kuma bincike yana da kyau kuma duk wani wanda yace maka za a yi wani abu a bada harka za a bada kuɗi to ka bi a hankali wani ma ce mun yayi a kawo mutum biyar na dauki nauyin mutum biyu ni zan biya musu kai ka biya da kaza duk wannan ne diyo da raci mutane karancin amana ya sa muna cikin wahala da kunci kukan kurciya ma jawabi ne wannan yace ina so a ja hankalin mutane masu cewa aiwa ne ya sa ni a gaba dan haka in tashi na tsaye kaza kaza na'am wani yana iya saka a gaba tabbas ko yi maka sihiri ko yana gaba da kai ko yana kiyayya da kai ko kaza da sauransu abin aibin shine ka yadda cewa wani yana da tasiri akan ka ba Allah ba amma bai zai hana wani ya saka a gaba ba tabbas wani zai ma san mu wani zai ma sihiri wani zai turo a kashe ka wani zai maka kaza wannan yana iya faruwa amma yin imanin cewa dan adam yana da tasiri akan ka ba Allah ba shine aibin ka sashi a gaba kwarai kuwa ka tashi da daddar kai ta sallah ka ce ya Allah wani da ya dame ni ka dame shi kurum ya Allah Allahumma kfinihi bima shi'ta ya Allah ka isan mun ka zama gatana akan wani ya Allah kai mun abinda kake so ka kare ni akan wani duk mutumin da ya dame ka ko ya saka a gaba ga yawa Allah wallahi Allah zai taimake ka akan shi kuma kana iya wannan addu'a wanda ka sani da wanda baka sani ba makiyin da ka san shi da wanda baka san shi ba ka roki Allah Allah ya kare ka daga sharrin kiyayyarsa daga basa gare ka da duk wani makirci da haka kada ku yi wasa da yin addu'o'i da roƙon Allah da haka ka dage da roƙon Allah da addu'a amma kar ka mika tasirin cutarwa ko amfanarwa ga wani zai bashi buhu daya na hatsi na'am zaka iya yi ka bashi amma idan an zo sai a auna a gani kudin takin nan a yanzu da kudin buhun nan a wancan lokacin yaya suke ya daidai sai ka bashi in akwai fifiko kuma ya zama riba ka babbashi ne ya baka da ruwa kenan akai kuma yawanci aunawa suke sun san cewa wataƙila wannan abun a lokacin ya fi kaza amma idan an auna an ga kudin gashi za ka biya shi da kaza ne suka biya shi da amfanin gona wannan ba laifi sai ka biya shi kuma mutum ya baka mota sai ka biya shi da gona a gashi an duba kudin mota da kudin gonar ko ya baka waya amma baka da waya kana da shinkafa ko kana da hatsi kana so ka biya shi da shinkafa sai a auna kudin waya sanar kudin kaza haka shi ma wanda ya baka taki sai a auna a gani yawanci manoma suna yi amma ya kamata a rinka kula da ba tana shiga sai an bi hankali malam wacce ce salatul inshiraq al ishraq wato sallar fitowar rana kenan ake nufi idan rana ta fito kullum bayan asubahi to ana so a raka'a biyu manzo Allah ce duk wanda ya zauna a masallaci yayi ta'addu'a yana zikiri har rana ta fito raka'a biyu za a bashi ladan umrah wannan tana da falala ga wanda ba suke zama masallaci bayan asuba Allah ba mu dacewa Allah ya kara maka lafiya da imani da nisan kwana masu albarka amin ta yace malam halin da al'umma take ciki na damuwa da kuncin rayuwa Allah shi yayi mana amin ya Allah lalle ana cikin wani hali masu dadi kuma suna jin dadi kar ku manta na ko jiya a hudu ba na fada na'am masu talauci suna fama da talauci wasu kuma yanzu suke gigita kuɗi yanzu suke mu'amala da kuɗi ina ta fada ina maimaita coach me right ana kukan babu ana wahala ana wahala amma ku je ku duba yadda mutane suke kicire ne suna sababbin motoci suna yawo da shi amma fa kullun a matsayin babu ne a garin ne yanzu kafin ka ga wata tsohuwar mota da za a tura ta a babban titi wala za a dade wannan pau sabuwa wannan pau sabuwa wannan tana kyalkyali wannan ta miliyan kaza yanzu fa marka ce ta motoci miliyan kaza ake hawa amma duk a matsayin babu ku ji tsoron Allah wanda ba shi da shi ba shi da shi talaka da yake gida a zaune shi bai da shi mai shi kuma yana da shi za ku da gaskata ne idan kun ga lokacin da mutane suke biki ba a da kuɗi amma ana biki
gidan taro kadai na biki da za a je ai kida da rawa da waka ana iya sa miliyan 5 a kama shi duka duka bai wuce awa 5 ba duk a matsayin ba kudi akwai wanda ake kama miliyan 2 akwai na miliyan 1 ha babban ha karami akwai na talaka 700,000 mutum bai da gidan da zai zauna bai da abincin da zai ci da amaryar da ya aura amma zai iya zuwa ya bada 700,000 a kaya ma gidan kida da rawa da faci a gama wannan kuma ya koma shiga gidan haya yanzu kuma yana tagumi bayan sati ɗaya abincinsa ya kare yar gudumo wanda aka bashi duk ya je ya tattara wa makida da mawaka muna kukan talauci amma bamu da maintenance bamu da kulawa na'am ana cikin matsi masu matsi suna cikin matsi amma wanda suke samu kuma suna samu wallahi malam wani in kaga yadda yake mu'amalar kudi za ka yi mamaki malam masu kudi suna da kudi a hannunsu masu juya kudi suna juya kudi malam talaka kuma yana cikin talaucinsa don haka halin da talakawa suke ciki na matsi kenan za mu ci halin da muke ciki na matsi eh to ai gaskiya ne ko ba ka bane ba amma kar wani ya zo ya shiga rigar mu shi yana jin dadi yana kukan babu wallahi suna da shi masu shi suna da shi Allah ya mana afuwa har yanzu wannan al'ummar da kuke kukan ba ku da shi ba ku da shi ba ku daina yin kari a gidan biki da dala ba kun ni zage-zage kuna cewa dala ta yi tsada ta yi tsada amma yanzu in kun zo aure ana kida ana rawa kuna yi wa amarya liki da dala dala 100 naira 60,000 da wajen 9 ko 70,000 dala 100 amma mutum zai zo da ita rafat